أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على نبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما عشرين غوطة ربيع الآخر هجرا النبي محمد صلى الله عليه وسلم دبو ديا دتريه دود أربعين دشيدا واند يأي دي دي دا عشرين دا أبو غوطة مقوم شكرا تدبو بيود عشرين دا هدو ميلادية تا النبي إيسى عليه السلام. Allah ubangiji yayi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa alqur'ani ya cece mu a duniya ya cece mu a lahira. Tafsirin qur'ani mai girma muna nan dai a cikin suratu Ali Imran kamar yadda muka saba. Aya ta 31 da kuma zuwa ta 2 dan uwa musulmi akai dai muke nanatawa kullum. Saboda muna nan a cikin martabobin annabi sallallahu alaihi wasallama mu gane wa kaunawa Allah ya kira shi da irin waɗannan kira na martabawa. Domin ya ce duk wanda bai bi shi ba to bai san Allah, Allah baya san sa. Duk wanda bai bi shi ba ya kafurta Allah kuma baya san kafirai. Don haka muke tsaya mu gano domin musulmi kar su yi wasa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kimbinsa hadari ne ƴan uwa musulmi, sannan kin biyayya gare shi kuma hadari ne a kiyama ta tsaya. Don haka Allah ke cewa malam Musa dai a wayannan ayoyi, na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na'am. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Muna nana ta wayannan ayoyi dai. Kar ku sauri ku wuce ni, kar na sauri a wuce ku wuce ku. Kuma ku yi hakuri da mu insha Allah mu ji martabobin annabi sallallahu alaihi wasallama. To dan uwa musulmi, muna dan a cikin kalmar rasulu. Ita sai ba mu karisa ta ba. Wa fi surati Muhammadin, suratul qitali kenan. Allah tabaraka wa ta'ala yace innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi Ibrahim. Naam. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam. Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi wa وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. الله تبارك وتعالى يأتي إن الذين كفروا للي ودن سكا كافرتا الأمر يأتي wasaddu kuma suka dade suka toshe suka kange mutane an sabilillahi daga bin hanyar Allah wa shaqur rasula ga rasulun mun samu suka saba wa manzon Allah nan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama min ba'di ma tabayyana lahumul huda bayan shiriya da hujjoji sun bayyana gare su. Allah ya ce falan yadurullaha shay'a yadurullaha shay'a. Wayannan ba za su cutar da Allah da komai ba. Yodan Allah ka ce ka kafurce masa, ya regu? Kuma in ka ce ka yi imani da shi, ya karu? Haka nan in ka yi wa manzonsa ma baka kari Allah ba, ɗan uwa musulmi. Wayannan wasayuhbitu a'malahum, da sannu Allah zai rusa aikinsu a lahira, ba su da komai sai dai zero. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhalladhina amanu atiullaha. Malam Musa. يا أيها الذين آمنوا
الله وأطيعوا الرسول ولا تبدلوا أعمالكم. أولاً سورة ديتي يا أيها الذين آمنوا يا قوة أندسك إيماني أطيعوا الله كيو الله بيئيا وأطيعوا الرسول غا رسول منسامو كيو منذن الله بيئيا أننا تعمكوا بيئيا غا الله دمانذو قرآني لكي أيكي دشي Allah bazai sake magana da kowa ba tindaga al-yawma akmaltu lakum yayi magana ai kaza a barka da ya aiko ta wani bangare Allah ya kulli bai sake magana da kowa ba don haka duk mai son bin Allah ga Qur'ani mai son bin manzon Allah yana kiyama yana lahira mai son bin sa ga al-Qur'ani wannan shine bin Allah da manzo dan kowa musulmi yace to daga nan wala tubdilu a'malakum kar ku bata ayyukan ku da bin wani kuma wanda ba a saku ba kabi Allah kabi manzo wanda kake so ka bi haduwa za ku kubi Allah kubi manzo haka in ka sirka shi to ka bata aikin ka Allah ya ce to kar ku bata aikin ku inji Allah wa fi suratil fatah Allah ya ce bal zanantum allan yanqalibar rasuluna bal zanantum allan yanqalibar rasulun wal mu'minuna ila Emana. وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا Allah ya ce bal bari annabi Muhammad wayannan munafukai da kake tare da su a majalisan ka a birnin Madina ku innan munafukai zanantum ai kun yi zato Allah yan kalibar rasulu manzon Allah tinda ya tafi yaki na ashi kenan ba zai dawo ba ila ahlihim ba za su dawo da shi da sabai zuwa ga iyalen su ba abadan har abada sun tafi kenan za a kashe su mallan kaji aikin munafukai a majalisan annabi wal mu'minuna da mu'mini duk ba za su dawo ba ila ahlihim zuwa ga iyalen su abadan har abada wa zuyyina zalika fi qulubikum ko an kawata wannan a cikin zukatanku har cikin zukatanku kin yadda yakin da annabi ya tafi da sahabbansa an kashe su kenan ba za su dawo ba wazanantum kuka yi zato zanna sa'ulumunan zato tanan ne wa kuntum kuka kasance kauman mutane bura halakakku a duniya halakakku a lahira inji Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya ce muhammadur rasulullahi a fata yi ne Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum ya isa nan malam Musa Allah yace Muhammadur Rasulullah wannan ita ce kalma da Allah ya saba wa annabi ya kafa masa cewa shi Rasulullah ne wasu ayoyi sun biyo wannan an san annabi Muhammadu a birnin Makka Muhammadu har ma suna ce masa Muhammadul Aminu a wannan lokacin bai taba musu ƙarya ba bai taba shiga wani irin mummunan yanayi ba annabi Muhammadu tun a lokacin baya ashar baya bakar magana haka Allah ya killace masa mutuncinsa kuma bai bautawa gunki ba wannan tsari ne daga Allah zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallama to sai Allah ya zo ya ce musu Muhammadur Rasulullah wannan Muhammadu da kuke tare da shi a irin wannan hali Rasulullah kai yau dai Allah ya nada shi shine manzon Allah malan daga nan kuma suka ce su ba su san wannan ba malan suka yi tawaye gare shi duk da gaskiyansa duk da abu yabonsa da suke yi kafin a nada shi suka ce ba su yadda ba wallazina ma'ahu wadanda suke tare da shi ashidda'u 'alal kuffari masu tsanantawa ne akan kafire idan kafire suka taba su suka kawo musu hari to babu wasa amma su ruhama'u bainahum masu tausayin tsakanin su ne idan kaga musulmi da musulmi ba sa tausayin juna aje su a gefe condemn ne ba musulmin kirki bane idan kaga musulmi yana fatan sharri ga wani musulmi dan uwansa aje shi a gefe ba musulmin kirki bane idan kaga musulmi bai son dan uwansa ya samu alheri ajiye shi a gefe ba musulmin kirki bane wannan ba dabi'an annabi da mutanensa bane dan uwa musulmi an riga an saba da su dan uwa musulmi wannan ita ce rasul a ciki wa fi suratul hujurati Allah ya ce innal ladhina yaghudduna aswatahum ko na'am innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi أولئك الذين
ya ce a gaban Allah ya ce innal ladina lalle wadanda idan sun zo yin magana gaban annabi sallallahu alaihi wasallama yabudduna aswatahum suna runtse muryarsu malam ba sa dagawa annabi murya suna magana a gaban sa da ladabi Allah ya ce ulaiikal ladina tahana Allahu qulubahum littaqwa wayannan masu kaskantar da murya a gaban annabi babu shakka Allah ya jarabta su ya tusa musu tsoron Allah a zukatansu kaji ashe kai magana taladabi baka daga murya gaban annabi ba alaman tsoron Allah ne ulaiikal ladina talaqul lahum maghfiratun wa rizqun wa ajrun adigo suna da kuma gafara malam ku gane martaban annabi idan kana magana mumini a gaban sa annabi kana sassauta murya Allah zai gafarta maka kuma in kiyama ta kana da ajrun azimul lada mai girma shine gidan aljanna wanda yake mai girma yan uwa musulmi ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato darajar da Allah ya bashi ba mai karama bace kai a dai wannan surar yace wa alamu anna fikum rasulullahi malam musa anna fikum rasulullahi law yudiukum fi katirin min al'amri la anittum yace mana walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum yace yace karra ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan na'am ulaika humur rashidun Allah yace ya ku musulmi ya ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ya ku al'umman annabi Muhammadu wa alamu ku sani mina anna fiku lalle a cikin ku rasulullahi akwai manzon Allah mala daraja ta kare a cikin ku akwai manzon Allah kuna kallon sa yana kallon ku dan uwa musulmi suna da kenan mu kuma yanzu fa ina manzon Allah ga qur'ani a gaban mu duk mai sanya sun manzon Allah ya duba qur'ani zai ga sunayen sa zai ga darajojin sa zai ga martaban da Allah ya bashi dan uwa musulmi mu kuma yanzu ga qur'ani a gaban mu to law yutiikum fi katirin min al-amri da a ce manzon Allah zai bi ku akan mafi yawan abin da kuke kansa na al'amari duk abin da kuka bantaro na son zuciyan ku manzon Allah zai bi ku la'anittun da kun shiga wahala wahala a duniya a kiyama Allah ya zai matsayi ku sha wahala amma da kun zo kun shiga wani abu sai Allah ya aiko annabi da wata aya ta gyara muku ta muku kuskuriman inda za ku bi malan sai a zauna lafiya walakin Allah habbaba ilaykumul imana amma Allah ya soyar da imani a cikin zukatanku wa zayyanahu fi qulubikum Allah ya kawata imani a gaban ku duk abinda manzon Allah ya kawo muku aya yana gaya muku sai ku yi imani ku yi aiki Allah ya dasa shi a zukatanku inji Allah wa karaha ilaykumul kufra kuma gashi Allah ya sa muku kiyayyan kafirci a zukatanku ba ku son kafirci wal fusuka ko ba ku son fasikanci wal isyana ba ku son saba wa Allah duka Allah ya cire muku a zuciyanku inji Allah tabaraka wa taala wa zayyanahu fi wa karaha ilaykumul kufra wal fusuka wal isyana ulaika humur rashidun Allah ya ce duk inda kaga irin wayannan to su ne shiryayyun inji Allah tabaraka wa taala ashe kenan bin manzon Allah yana kankare mana zanubi bin manzon Allah yana gyara mana halayenmu bin manzon Allah yana samu aljanna inji Allah tabaraka wa taala wa fi suratil hadid Allah ya ce wa malakum la tu'minuna billahi ibrahim وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ لِتُؤْمِنُوا بِاللَّهِ لِتُؤْمِنُوا بِرَبِّكُمْ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ لِتُؤْمِنُوا بِرَبِّكُمْ وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ إِن كُنتُمْ مُؤْمِنِينَ Allah ya ce wa malakum duk irin wannan kiraye-kiraye ku zo ku bi Allah ku zo ku bi manzon Allah wa malakum me yasa ku me yasa me ku la tu'minuna billahi ba ku imani da Allah din war rasuli me yasa me ku ba ku imani da manzon Allah gashi war rasulu ko ya da'ukum yan manzon Allah yana kiran ku li tu'minu bi rabbikum don ku yi imani da ubangijin ku bauta masa don ku samu aljanna wa qad akhadha mithaqakum gashi ubangijin naku ya riki alƙawarin ku inde kun bi shi kun bi manzon sa kun bauta masa zai ba ku aljanna
in kuntum mu'minina idan kun kasance masu imani ne inji Allah tabaraka wa ta'ala wa fi suratul mujadalati Allah yace alam tara ilal ladina nuhu anin najwa malam Musa alam tara ilal ladina nuhu anin najwa thumma ya'uduna limanuhu an thumma ya'uduna limanuhu anhu wa yatanajawna bil ithm wal udwan wa ma'siyati ar-rasul imana وَإِذَا جَاءُوكَ هَيَّوْكَ بِمَا لَمْ يُهَيِّكَ بِهِ اللَّهُ وَيَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ لَوْلَا يُعَذِّبُنَا اللَّهُ بِمَا نَقُولُ سَيَأْتِي مُوسَى جَهَنَّمَ يَصْلَوْنَهَا فَبِئْسَ الْمَصِيرُ تَبَ مَنْزُون الله وَجَنْ الله بَا وَاسَا يَنْزُ زَكَ تَفِي وُتَنْ جَهَنَّمَ Allah tabaraka wa ta'ala yace alam tara annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka gani bane ilal ladina izuwa ga wadannan da nuhu aka hana su anin najawai dangane da mitin din nan na sabawa Allah summa yauduna limanuhu anhu sannan sai su koma zuwa ga abinda aka hana su wayatanajawna su ta mitin bil ithmi ta hanyar sako wal udwani da ketare iyaka wa ma'atiyat wa ma'asiyatir rasuli da sabawa manzon Allah malan kaji wasu kuma Allah ya hana su ka dage sai sun saba wa manzon Allah wa idza ja'uka annabi lura idan sun zo wajen ka yuhayyauka sai su gaishe ka ayyuka hayyauka ko mana ko hayyauka sai su gaishe ka bi malami hayyika bihi Allah ba da yanda Allah yake gaishe ka ba Allah ya ce in ka zo ka samu mutum ka ce masa in sun zo ce assalamu alayka da sauri assalamu alaykum har yanzu irin wayannan munafikan suna nan wayin baka aqidan ka assalamu alaikum Allah ya ji ga munafiki haka suka yi manzon Allah sai su gaishe ka ba da yanda Allah ya gaishe har yanzu malam muna ji assalamu alaikum ai ana ga ta Allah ya ji ka wallahi har yanzu haka suke har yanzu wannan tsohuwar aqida ce malam to ko kafirin da bai musulunta ba ko kristan da bai musulunta ba Allah yace idan suka jefa wayulqu wala taqulu liman yulqa ilaykum assalamu lasta mu'mina ko shine yace maka assalamu alaikum ce masa alaikum assalam kawai Musa da yazo haka ya fada wassalamu ala man taba alhuda fir'auna ka musulunta in ka musulunta al'ubinan aminci ya tabbata a kanka ai ya gaya maka koda yana kafiri ne ya ce maka Allah ya saka samu aljanna ya gaji a'a salamun alayka ibrahim ya fada babansa kafiri salamun alayka baba wa amma gashi wai kai wani ya ce maka samu ba za ka ansa ba ai ba halas sunan banza ka zama musulmi kurum idan ka zama musulmi wallahi baka da haushin kowa Allah ya guda maka yanda zaka zauna da mutane lafiya malam mutanen nan musulmai ne ko ba musulmai ba to me yana ka aljanna ko ta mata tana wajen Allah eh sun ji aiki suka ji aljanna ta mai rebo ne karka matsa mini a'a yi aiki dai shawaran da za a baka kenan dan uwa musulmi don haka sai su gaishe ka annabi ba da abinda Allah ya gaishe ka ba idan sun koma gefe sai su ce ah kaga wannan fa ba annabin gaskiya ne idan da annabin gaskiya ne yanda muka masa izgilin nan laula yu'adhibun wallahu ya hana Allah ya azabta ai da annabin gaskiya ne da Allah ya azabtar da mu ashe Allah yana jin munafukai Allah ya ce annabi kyale su hasbuhum jahannamu yaslaunaha so kama rayuwar su a duniya a ba su shekara 100 su wuce idan sun zo kiyama in ce da wutan jahannama ta ishe su malam wutan jahannama za a sa su saboda sun yi annabi wannan wa bisal masir go Allah da kansa yace ka son ku ai makoma tayi muni a ce wutan jahannama saboda ita lahira idan an yi kuskuren ta an yi har abada yasa ace makoma tayi muni inji Allah tabaraka wa ta'ala Allah yace ya ayyuhal ladina amanu idza najaytum ibrahim ya ayyuhal ladina amanu idza tanajaytum fala tatanajaw fala tatanajaw bil ithmi wal udwani wa ma'siyati ar-rasul wa tanajaw
مجابا نحن جينا جابونا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. الله تبارك وتعالى يتي يا أيها الذين آمنوا يا قوات أن دسوك إيماني إذا ناجيتم إذا تناجيتم إذا ندزاكو يميتين فلا تتناجوا بالإثم تم ميتين دي سابي سابون الله كاركو يدكو يوانا ميتين wal udwani da ketare iyaka za ku yi wani ta'addanci ko ka za ku ci zalin wani irin wannan karku yi meeting din nan wa ma'asiyatir rasul zumitin da kuka son za a saba wa manzon Allah karku yi shi wa tanajaw bil birri ku yi meeting da yake za a kulla aikin alheri meeting da za a kulla aikin alheri qur'ani bai bari ba ya fassara mana shi yace la khaira fi kaseer ina jin ku anisa'i ko na'am la khaira fi kaseerin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'ruf illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan gaban gaban waman yaf'al dhalika kabtiga amardati llahi al dhalika kabtiga amardati llahi fasawfa nu'ti ajran 'azima. Allah yace mitin da nake so guyi tunda an hana ku wancan yace to la khaira fi kathirin min najawahu mutanen duniya babu alheri dewa a cikin mitin da suke kullawa mana ka sheda daga Allah kaji mutanen duniya babu alheri a mafi yawan da mutane suke kullawa a nan duniya yace illa man amara bi sadaqati sai mutun da aka taru aka hadu aka ce to yanzu ya za a kawo sadaka daga addinin musulunci ya za a kawo sadaka taimakawa wani gobara ya same shi ko kuma wani bai da lafiya ko kuma wani bai da abun da zai ci a taimakawa mara karfi. Allah ya ce mutun na farko da ake so aiki nan aw ma'rufin ko ko kuma mutun da za a kulla wani aikin alheri Allah ya ce shi ma wannan mitin ayi shi aw islahin bainan nasi ko mitin da za a yi hadu to yanzu mun zauna wani mataki za mu dauka wane da wane musulmi ne amma dubi suna gaba suna bata shi sai a nada wakile a je a sasanta su wannan mitin shi kadai ne mikir guda uku bayan shi ba wani mitin bumbum ba mai kyau inji Allah tabaraka wa ta'ala duk mitin da za a yi an hadu mun hadu iyakan mu kenan to a kulle kofa to yanzu wani mataki kuka za mu dauka akan sa yan wuta ne kafin ku dauki mataki akan sa wallahi Allah ne ya dauki mataki akan ku ko ya rusa dakin da kuke ciki ko kun fita mota ta banke ku kun kulla sharri ba ku je gida ba Allah ya tarku ba wai bata matsala bace a wajen Allah don haka musulmi duk abin da zai kulla ya kulla alheri alherin nan akan musulmi ne akan krista ne akan kafiri ne akan pagan ne akan addi duk wanda zaka yi miti akan ka kulla alheri idan ka kuskura ka kulla sharri wallahi sharrin nan zai ci ka ko ba dade ko ba jima don haka Allah ya ce watanajaw bil birri wattaqwa wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsarun ku ji tsoron Allah wanda ko an tare kiyamun wajen shi za a kai don haka ku ji tsoron sa inji Allah. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu idza najaytumur rasula malam musa na ya ayyuhallazina amanu idza najaytumur rasula faqaddimu bayna yadayna jawakum sadaqa yace mana zalika khairul lakum wa adharu fa in lam tajidu fa inna allaha ghafurur rahim. Allah yace ya ayyuhallazina amanu ya ku wadanda suka yi imani ana kiran masu imani idza najaytumur rasula idan za ku gana da manzon Allah kai wannan mutane ba sun ji daɗi ga su ga annabi so su ce annabi muna so mu ganka annabi yana ganin su suna kallon sa malam to mu ma ba tsere mana ba ga qur'ani mu bi zai hada mu da annabi fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i asu annabi buran sai an hada mu sai dai in ba bi qur'anin ba malam ba bar mu a baya ba yace wasabiquna alawwaluna minal muhajirin ko wal ansari walladhina tabauhum yace ba su kadai ba kuma in kun bi su kuna tare sai ba bar mu a baya ba yan uwa musulmi to Allah yace in dai za ku gana da annabi faqaddimu bayna yaday najawakum sadaqata ku gabatar da wata sadaqa kafin ku gana da manzon Allah ashe da ma kun zo da yan kudin ku Allah muna so mu gana annabi shi to mu shiga nan ko mu zauna anan sai ku ce ya rasulullahi ga sadaqa
malam kuna ji manzon Allah ya karba yace ina abin da gashi asa a cikin kudin baitul mali haka annabi yake malam kudin ka sun yi amfani ko ba su yi ba to ku gana da manzon Allah to ba annabi Muhammadu kawai ba sallallahu malam gali kai ma in gando za a gana da kai a dangayar ka ai haka Allah ran ma malam gali nazo in ganka suna yi ko to mu'mine ne duk mai haka mu'mine ne gaskiya kar ka zo ka matsale abin nan ni yanzu ka zo ka ce kana malam ina so in gana da kai haka ne ko ba haka ba sai ka zo siddan kawai halaga ba ta wala ina je in ce to ina jinka ba dai zaka samu bayanin kirki ba duk abunka yawa sai dai ayi sama sama a tashi amma daga zuwa ka ce malam ga wata 10,000 ya sadaka a ni ne zan ce to me ya kawo ka so sai kuwa kaga an buda me ya kawo ka do mu ji abin da ya kawo ka kaga nan ne zaka samu bayani mala ina dinga zuwa maka ayoyi kila ma hadin samu hadisi in buga saboda to haka ake yi wannan hikima ce ta Allah manzon Allah in ka masa haka sai ji ya saki ɗan uwa musulmi shi dai gashi an kawo sadaka irin wannan yakan ba da sa baitul mali are ba fakirai ɗan uwa musulmi to dai in za ku gana da manzon Allah ar rasulun muke so to ku gana da wannan sadaka inji Allah tabaraka wa ta'ala in azali khairu wannan shi ne alheri a gare ku amma ka zo banza ka tashi banza mu ka zo neman bayani ba bayani malam Muhammadu kai sai kai to haka qur'ani yake koya wa mutane ɗan uwa musulmi Allah ya sa mu dace wa fi suratul hashiri Allah ya ce ma afa Allahu ala rasulihi ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi warrasul lillahi walirrasul walidil qurba walyatama walmasakin wabnis sabil barshi anan ma kawai Allah ya ce ma afa Allahu idan kun je Allah ya ka dauko fai a ya maida ita ala rasulihi akan hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa rasulihi yana cikin gaba masu mulaku ne min ahlil qura daga mutanen alqariyu kafirai falil rasuli ko eh na sani mana wannan rasulihi nace yana cikin mulaku ne min ahlil qura daga mutanen alqariya to kayan in an samu falillahi na Allah ne walil rasuli inda muke nema kenan na manzon Allah ne wadil qurba bata kama ya isa wadil qurba wal yatama wal masakin akwai rasulu a karshe to karisa shi kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum gaskiya ne akwai wama ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum an وَمَا نَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ gaskiya ne rasulu biyu ta kunsa a cikin itanta ma afa Allahu abunda Allah ya dauka ya maida shi ala rasuli hanun manzonsa min ahlul qura daga mutanen alqariyan nan falillahi walir rasuli an samu daya walidil qurba walyatama wal masakini wa banis sabili kai la yakuna dulatan bainal aghniya'i minkum wa ma atakumur rasul shine na biyu ɗan uwa musulmi fai'a ake magana ba za a rebawa sojojin annabi ba na wannan jinsi ne gaba daya ganima kawai ake ribawa wannan kuma sai in kana fakiri zaka shiga inji Allah to sai Allah ya ce wa ma atakumur rasul abunda manzon Allah ya dauka ya baku a cikin fai'an nan Allah ya bashi dama ya riba yanda yake so to Allah ya ce fakuduhu ku karbe shi wa ma nahakum abunda manzon Allah ya hana ku a cikin fai'an nan baku da haƙi fanta huku hanu banda zagin annabi banda gunagune wannan aya abunda ta kawo kenan ba wai ta zo ta shigo da wani abunda baya cikin qur'ani ba ba su fasaran shirme yan uwa musulmi fai'a ne ake magana Allah yace wa fi suratul mumtahanati yace ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidu aduwi malam musa ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidu aduwi wa aduwakum awliya imana tunquna ilayhim bil mawaddati wa qad kabaru bima ja'akum minar rasul min al-aqil
يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة. يا إذا مال موسى الله يا أيها الذين آمنوا يا قوات أن دسوك إيماني لا تتخذوا أدوي كاركوريكي مكيينا وأدوكم مكيينكو كاركينا إنجي الله تبارك وتعالى أولياء مسويا تلقون إليهم بالمودة هركنا ديفا مسويا إنجي الله وأنا كون وقد كفروا بما جاءكم من الحق داشي سن كافر تيوى أبن ريزومكو نا القرآن باسا سنسا يخرجون الرسول ko har ma suna fudda manzon Allah daga cikin gida su kore shi haka kuma akai kafiran makka sun fudda annabi Muhammadu daga birnin makka sun kai shi birnin Madina wa iyakun da kuma rasulan muke so ai guda daya ne a ciki ko yan uwa musulmi ga rasulan nan mun same ta Allah tabaraka wa ta'ala yace mana yace wa fi surati saffi ko daga mumtahanati sai saffi ne ko na sai sabbi ina ne ma inda nayi top abin nan digon ayan ne da ta take yawa wa fi surati sabbi wa idh qala isa ibn maryama ya bani isra'ila wa idh qala isa ibn maryama ya bani isra'ila inni rasulullahi ilaykum إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة نعم ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد يا جمنا فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر masu neman sadaka ko sun mige ajefa domin gobe Allah samu dace wa idh qala isa ibn maryama annabi muhammad ka tuna lokacin da annabi isa dan maryamu yace ya bani isra'ila ya ku batattun tumaki na gidan isra'ilu yace inni rasulullahi ilayku wannan rasulu na annabi isa ne ni manzon Allah ne zuwa gare ku musaddiqan lima bayna yadayya kuma ina mai gaskata abun da ya riga ni na littafi min at-taurati na littafin at-taurata annabi Musa wa mubashiran kuma ina mai muku al-bashir bi rasulin ga rasulin da annabi Muhammad da zuwan wani manzo ya ati da zai zo min ba'dismuhu ahmadu bayan na tafi zai zo sunansa ahmadu kunji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa fi suratul munafiqin Allah yace idza ja'aka al-munafiquna malam Musa جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسول والله يشهد إن المنافقين لكاذبون الله يتي إذا جاءك المنافقون النبي محمد صلى الله عليه وسلم إذا منافق يسنزو وجنك قالوا سيسو تي مكا تهنيار ya nashhadu kuna shaidawa innaka lalle kai la rasulullahi ko innaka rasulullahi lalle kai manzon Allah ne mun samu rasulu Allah yace kale su annabi Muhammadu wallahu yashhadu wallahu ya'lamu ko Allah yana tabbatarwa yana sone da kai innaka la rasuluhu lalle kai manzon sa ne rasuluhu yana cikin mulafin wannan rasulullahi shine muke nema wallahi yashhadu innal munafiqina lakadibun amma Allah yana tabbatarwa munafukan nan ƙarya suke maka ba su yi kai manzon Allah bane inji Allah tabaraka wa ta'ala wa fi hadhihi sura aidan wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum ibrahim wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawwum ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون الله تبارك وتعالى يتي وأن منافقين كيد سكي والنبي صلى الله عليه وسلم منافرتي وإذا قيل لهم إذن أنت رسول تعالوا كذومنا يستغفر لكم رسول الله إرين وأن أبونا كوكي منظم الله ينمى مكو غافرة تو كما دعما بسيدشي منظم الله بني
kama a nuna maka wani mutumin da baka yadda da shi ba ka walakanta shi kace je kai maka addu'a mana kaga walakanci walakanta shi zaka yi kawai kace ina wannan ina ruwana da shi to haka suke yi manzon Allah lawau ru'usa wasu su karkatar da kansu su juya inji Allah tabaraka wa ta'ala wa hum mustaqif takbiruna suna masu girman kai ko sai da rasulullahi ba annabi muhammad manzon Allah mun same shi Allah ya ce humul ladina yaquluna malam musa humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu yace mana walillahi khazainus samawati wal ard walakinna al munafiqina la yafqahu shine mai yabka akwai biyu ne fa akwai ya alamuna akwai yabka huna wannan mai yabka huna ne ko humul ladina sune dai munafikan nan da yaquluna suke cewa la tunfiqu ala man inda rasulillahi kar ku taimakawa wayannan mummune wayanda suke wajen manzon Allah a gallaza musu hana su abinci a kore su hatta yanfaddu hasai sun wade wato in an kunta ta musu sai su wade inji Allah tabaraka wa ta'ala haka munafukai suke cewa kar a ciyar akan wayanda suke wajen rasulullahi ga mun samu rasulullahi hatta yanfadu wa fi surati tagabuni Allah ya ce wa ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ati'ullaha wa ati'ur rasul na'am fa in tawallaytum fa innama ala rasulina albalagh Allah ta ce wa ati'ullaha malan kuna jifa ku habi Allah tun daga bakar Allah yake wannan kira wa ati'ur rasula ku bi manzon Allah nan ga ar-rasula mun samu dan kwa musulmi wa ati'ur rasula yace menene gaban wa in tawallaytum idan fa kuka ki malan fa an yi kusan karshen kiran nan fa in tawallaytum idan kuka ki wa menene fa inna ma ala rasulina al-balagh to babu abun da yake kan manzon mu sai isar da sako rasulina ma yana daga cikin wato masu abin da mulabin zamu je mu sabe su a gaba wa fi suratul bayyinati rasulun minallahi rasulun minallahi yatlu suhufan mudahhara fiha kutubun qayyima rasulun wani manzo ne gagarumi da yazo yatlu suhufan mudahhara yana karat minallahi rasulun minallahi wani manzo ne gagarumi da yazo daga Allah ya talusu hufan mutahhara yana karanta takaddu masu tsarki ga su akwai mai musu ne ga su kaji mu ji dan qur'ani shi ko ka yadda ko kar ka yadda kafin a gama saukar da shi Allah ya ce masa alif lam min zalikal kitab alif lam mana dalikal kitabu la raiba fihi shikenan shi littafi ne tun kafin ya gama sauka Allah ya ce littafi ne kuma wallahi ko an hada sama da kasa sai ya zama littafin kuma gashi ya zama malam kujin mujizan qur'ani Allah nazzala asala hadisi kitaban shi ya saukar da shi amma dai littafi duk maganganun da ya tsara ya saukar da su littafi ne gashi ya dunkule ya zama littafi to wani manzo ne da yazo daga Allah ya talusu fa mutahhara yana karanta takaddun nan masu tsarki fiye qur'ani to rasulun fa sun kare guda 173 anan suka kare alamu ya ko nan suka kare ko kai gaban baka samu ba mala haka ya gaya mana yace daga lam yaku kan daga nan haka je nafi babu sauran rasulu kuma Allah ya gama kira maybe sai yabi wanda yaga annabi bai masa ba kar yabi gaskiya yayi ta masa karerai ya ce ma wannan ma abunda ya faɗa da abunda bai faɗa ba ya ce nasa ne yaje ya ga yanda za a kwashi dan uwa musulmi kira kan ya kare yanzu ya rage masu imani su bi manzon Allah su mutunta manzon Allah su daukaka manzon Allah su tafi su zauna da shi a aljanna in kiyama ta yi duk wanda ya saba ma manzon Allah duk wanda ya walakanta manzon Allah ba zai shiga aljanna ba Qur'ani ya gaya mana tun daga bakara rasulun nan sai anan ya kare shi 173 dan uwa musulmi yanzu sai kalimatu rasulan sai rasula wayanda suke da laqalif da fataha guda biyu tanwini kenan
su malan gali sun ce mata su takwas ne su kuma qur'ani kwata kwata yan uwa musulmi Allah tabaraka wa ta'ala ce wa fi surati ali imran malam musa laqad mannallahu alal mu'minina laqad mannallahu alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan yatlu alayhim ayati yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma imana wa in kanu min qablu lafi dalal a Ali Imran Allah yace laqad mannallahu alal mu'minina malan da Allah ya fassara wannan aya lamu lamu tawkidi kadi harfu taqiqin malan magana ta gama karfi yace lalle haqiqa mannallahu Allah yayi baiwa Allah yayi falala alal mu'minina akan mu'mine a yaushe sai zaudar ko limama da mina da yace idh ba'atha fihim rasulan a lokacin da ya aika musu rasulan shi kuma shi ne farko daga bakarar rasula ya aika musu wani manzo ya talu alaihim ayatihi yana karanta musu ayoyin Allah min anfusihim ko daga cikin su da kuma irin su dan adam ya talu alaihim ayatihi yana karanta musu ayoyin Allah wai zakihim ko yana tsarkake su ya same su suna bautan gunki suna mushrikai yazo ya rika kudda su daga shirkan nan suna dawowa musulmi wa yu'allimuhum alkitaba yazo yana karantar da su littafin alqur'ani su iya karatun sa su iya rubutun sa da sun bude qur'ani sai su karanta aya su iya shi wal hikimata da duddokokin da ke ciki ku yi kaza ku bar kaza malam manzon Allah nan yazo yana karanta musu wannan Allah yace wa in kanu in mukhaffafatun min athqila ay wa qad kanu haqiqa ku din da aka kira ku mu ne da kun kasance min qablu kafin aiko muku manzon la fi dalalin mubin kuna cikin bata mai girma a bayyana wanda ya mutu akan bata ina zai je to sai ga annabi ya zo ya tsamar da ku to ai wata kila zamu iso shi ko kama arta lafi ku dan ya fara ha gaskiya ne to ja ta mana bale ya uya ce bin nan ma arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatihi wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikmata wa يعلمكم ما لم تكونوا ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون gaskiya ne kama arsalna fiikum rasulan lalle shi ne farko malam kun ji qur'ani dai kama arsalna fiikum rasulan kamar yadda Allah ya aika wani manzo a cikin ku ya talu alaikum ayatina ko yana karanta ayati ko ayatina yana karanta muku ayoyin mu wa yuzakkikum yana tsarkake ku wa yuallimukum alkitaba yana karantar da ku littafi wa hikmata da dokokin sa wa yuallimukum manzan Allah nan yazo yana karantar da ku malam takunu ta alqab abinda zaku san shi ba yauda ina kuka san qur'ani ina kuka san dokokin qur'ani sai da manzan Allah nan yazo to wannan wacce ita ce farko wannan ita ce ta biyu wa fi suratin nisa'i Allah ya ce wa arsalnaka linnasi malam Musa wa arsalnaka linnasi rasula ya ce a gaban wa kafa billahi shahida Allah ya ce wa arsalnaka linnasi annabi Muhammadu mun aike ka zuwa ga mutane Allah ya ce rasulan ko kana matsayin manzo wa kafa billahi shahida ko sun yadda ko ba su yadda ba ko sun amince ko ba su amince Allah ya isa mai shaida wanda ya bi ka ya tsira ya rasulullahi wa fi suratul isra'i Allah ya ce qul subhana rabbi mai da hankali qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula Allah ya ce qul subhana rabbi sun ce annabi Muhammadu suna son su yi imani da shi amma sai ya hausa mai ya kawo musu littafi ko ya kukugar musu da ruwa ko ya kawo wani tasga ya saukar musu tashi ba sai yayi aiki ba suka gitta masa wannan sharadi Allah ya ce qul ka fada musu subhana rabbi tsarki ya tabbatar ma ubangiji na mahalucci na abun bauta na hal kuntu ai ni ba kowa bane illa basharan face mutun ne amma rasula manzo wanda Allah ya aika ni mutun ga bada iya hawa sama ya kawo littafi ba bada iya saukar da taskan dukiya ko wata gona mai kuga mare mari ba
inji annabi sallallahu alaihi wasallama yace wa ma mana annas an yu'minu ma lam yusa wa ma mana annas an yu'minu idh ja'ahum al-huda illa an qalu imana illa an qalu ab'ath Allahu basharan rasula Allah ta yace annabi sallallahu alaihi wasallama wa ma mana annas babu abun da ya hana mutane an yu'minu su yi imani idh ja'ahumul huda a lokacin da alqur'ani yazo musu illa an qalu sai dan sun ce kawai ab'ath Allahu basharan rasula Allah zai aiko manzo sai ya aiko mana mutun irin mu rasulan a matsayin manzo wa suke so kenan da kawo musu mala'ika kaji aina za su tafi wuta babu ran da Allah zai aiko wa mutane ɗan adam mala'ika a matsayin manzon su inji Allah tabaraka wa ta'ala amma da law kana fil ardi mala'ikatum yamshuna mutma'innina lanazzalna 'alaihim minas sama'i malakan rasul da a ce mutanen duniyar nan yanda muke mu ma mala'iku ne daidai da mala'iku to sai Allah ya aiko mana mala'ika a matsayin manzon mu ɗan uwa musulmi to mala'ika ba mutum bane inji Allah tabaraka wa ta'ala wa fi suratul furqani Allah tabaraka wa ta'ala yace wa idza ra'aka alladhina kafaru na'am idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidhunaka illa huzwa na'am in yattakhidhunaka illa huzwan ahadha alladhi ba'atha Allahu rasula Allah yace ya rasulallahi wa idza ra'aka alladhina kafaru idan kafirai sun ganka ka tafo ka biyo layi wannan munafurci ashe an dare ana yin sa inna lillahi wa kaman qur'ani yanzu yake sauka in dai zaka biyo layi munafukan nan suna kusa suna zaune kafirai makiyanka makiyan alqur'ani to bar gani ka wuce wajen suna da ayar rasulullahi a in yattakhizuna ba abunda suke daukan ka illa huzwa sai da izgilanci Allah yace bari bayan ka wuce mu fada maka abunda suke fada sun hango ka za su ce hadal ladhi ba'atha Allahu rasula wai wanda fahimi wanda aka aika mana matsayin manzo sun gama zai ko ku gama ba su gama ba to sai ce ya rasulullahi ya rasulal kana cikin wadancan duk wanda yau mai qur'ani haka yana cikin wadancan kuma har yanzu ana yin sa malam Qur'ani da tonan asiri yake duk wanda ya fada mai Qur'ani haka munafiki ne ai akan Qur'ani dai kace masa gashi can yana zuwa gashi can yana zuwa sai ai shiru kaman ba fada ba in kai mal alaga ta alaga mun kuma kai a alaji ina gajiya shikenan wani ma abokinka ne sai ya zage ka da wancan tukunna nayi da shi kai da shi bi akan yayi mi kare ba shi da Qur'ani kai ga fara kai malam Qur'ani ba ko tonon asiri malam haka ne ake ko walala wallahi haka ake yi ɗan uwa musulmi to shikenan an gama zage ka sannan kuma sai wa fi suratul jumu'ati inji Allah tabaraka wa ta'ala Allah yace huwal ladhi ba'atha fil ummiyina rasulan huwal ladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma yace mana wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin Allah yace huwal ladhi shi dai Allah nan mai qur'ani mai maganan nan shine ba'atha fil ummiyina rasula ya aiko wani manzo rasulan din muke nema a cikin ummiyawa wa'ansu mutane ummiyawa wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba kun ji ma'anar ummi bai son baki ba bai son fari ba bai son ja ba bai son kore ba dindiris sai ka zo yace wancan ma fa qur'ani ya ce sai qur'ani to kai kuma sai mi ba ka ga wancan ba ka da wancan ka ji wani katon banza shi kuma dindirin abun sa mala kuma wai a haka zai zage ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'una wa ya aiko an wani manzo a cikin irin wayannan mutane yatalu kuma minkum irin su dan adam kuma shi ma dan adam yatalu alaihim ayatihi yana karanta musu ayoyin alqur'ani wa yuallimuhumul kitaba yana karantar da su littafin wal hikmata da dokokin da ke ciki ayi kaza a bar kaza Allah ya ce wa in kanu min qawlu haqiqa sun kasance kafin zuwan manzon Allah nan lafi balali mubin yana cikin suna cikin fatawa cikin mabayyaniya
ashe mutumin da zai zo Allah ya ture ya hudda ku daga bata mabayyani ya kwata fi aljanna wannan karamar daraja ne da shi inji Allah tabaraka wa ta'ala na lokaci yayi to ai sai mu karisa bai fi guda daya ba wa fi surati talaqi Allah yace rasulai yatlu alaihim رسولاً يتلو عليكم آيات الله ليخرج الذين ليخرج من الظلمات رسولاً يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرجكم الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور يا إسنا الله يتي رسولا وانا كما نقبا منيني وانا رائع كنا ننكو وما شاء الله سنك عارفو ما لنكو جي أدولي أي يوكي ذاك جاياني مالا أمدو نيدا كدو باشا كنو واني إنا mala kunji kunce rata gaban kuri ta kai qur'ani mala akwai mu'jiza qur'ani Allah ya shiri abu a cikin qur'ani rasula wani irin manzo ne ya talu alaikum ayatillahi yana karanta muku ayoyin Allah mubayyinati kuma ayoyin suke bayanin halal da haram shine in ka karanta bil kasari bi kasali ya mubayyinati an in mun dawo gida mu ce mubayyanati ayoyin ismul maf'uli ne ayoyin kafin a kawo muku su ma an bayyana su dalla dalla shine qira'a guda biyu malam gali Allah tabaaraka wa ta'ala yace yukhrijakum minaz zulumati ila nuri don ya fudda ku daga dufai na bata da kafirci ku dawo zuwa ga haske na musulunci inji Allah tabaaraka wa ta'ala aya ta karshe yace inna arsalna ilaykum rasulan inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasulan Allah yace inna lalle mu Allah arsalna ilaykum lalle mu aiko muku rasulan wani manzo annabi muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama to a rasulan kuma su malan galifa sun ce a wannan sura ta kare yan uwa musulmi a wannan sura ta kare wato muzammili ne ko to ita ne ita ma malan ya ce mana ko kai gaban baka samu ba in dai rasulan ne sai dai wani sunan na da bakin uwa musulmi kamar yadda ya aiko wa fir'auna rasulan wannan kuma rasulan ta annabi musa ne ba sa fir'aunur rasul sai fir'auna ya saba wannan manzo nasa ɗan uwa musulmi to kalimatu rasula a cikin alqur'ani guda takwas su ma anan suka kare don haka in Allah ya kai mu gobe za mu tashi a masu mulahun kuma wanda ake kiran su mulahun kamar a ce rasulakum rasulahu rasulihi rasulihim so su kuma ga sunan su ma zamu ga yaya Allah ya faɗa a cikin su inji Allah tabaraka wa ta'ala gobe zamu tashi akan kalimata rasulakum su malan gali sun ce gade babu ala ga fata malan sun ce gade babu shikan daga nan malan ku dubi tsawo daga bakara har zuwa nasi malan yace ko kai gaban baka samu ba in dai rasulakum ne Allah ubangiji ya tashe mu lafiya abinda muka fassara da kuskure Allah ya sa amfane mu duniya da lahira da mu da masu sauraron mu a duniya Allah ubangiji ya tara mu a cikin ladan babu ikon aiki da shi Allah ubangiji ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu madadin nan malam sai gaba yake amma fa maganin sa da za a kama Qur'ani a Najeriya ai aiki da shi wallahi sakon daya yau Allah zai cire sai mun kwanta da wannan musiba za mu tashi da ita ba an dage malam yau mai sanadin basifan ma addaren sai Allah ya murkushe shi sai mu tashi ba tare da shi ba wani ya tashi ya sanar bai jawabin sa da farko ya ce ya dawo da tallafin mai ya zama naira 55 masifan ta tafi yau kuna ga wahala ne akwai wa ma zalika ala llahi bi azizi Allah dai ka kawo mana sauki albaka alqur'ani amma tsanani yayi yawa kana da mota ma ka kasa sayan mai kana da injin ka kasa sayan mai mala digo daya dubu daya da wani abu digo shi ne ake kiransa menene lita shi ne digon ai digo daya
Allah ka yaye mana wannan musiba. Allah ka yaye mana wannan musiba. To kuma duk da wannan musiban gashi masara kwanakin ba 190 da wani abu. Amma ku gane karfin Allah. Yanzu a wani gun ana saida ita 40. Ka in ba ka ja da 35. In ba Allah ba mai jawo ta wallahi. To Allah ka kawo mana sauki. Sauki yana wajen Allah zai saukaka. Fa inna ma'al usri yusra. Wal tarid tsananin na akwai sauki ke tafe. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Amin.